Taskar Al'umma TV tasha ɗaya tilo da ke kawo ku labarai na duniya na gida da na ketare daban-daban da ɗumi su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da taskar al'umma wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Hafsa Hassan Abbas Binaci rasuwa. Ita dai Hafsat ɗiya ce ga Malam Hassan Abbas, ma'aikaci a hukumar ilimin Larabci da addinin Musulunci ta jihar Sokoto, Sokoto State Arabic and Islamic Education Board. Hafsa Hassan ta rasu ne bayan gajeriyar jinya ta kwanaki 3 da ta yi bayan kammala hidimar ƙasa NYSC a garin birnin Kebbi. Ya Allah, ya Ubangijin al'arshi, ya Allah mun tuba gare ka, ya Allah tabbas mun yadda mun yi imani, kai ka halicce mu, kai ka samar da mu a lokacin da babu mu, kai ka samar da mu daga babu ya Allah, wato daga turbaya, ka mai da mu ‘yan adam, kuma kai umarni da mu bauta maka, kuma da kanka ka ce baka halicci mutum da aljan ba, face don su bauta maka. In ko da ka halicci mutum da aljan domin wasa, to tabbas da ka aiko da annabin wasa domin ya isar da saƙon wasa ga waɗanda suka ɗauki zaman duniya wasa ko kuma zaman raha kawai. Zama ne na bautar Allah, zama ne na bin tafarkin Allah, zama ne na yi wa Allah biyayya, zama ne na tsayawa akan iyaka da dokokin Allah subhanahu wata'ala, zama ne na bin tafarkin annabinmu, annabin tsira, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin mu bi ka'idoji da Allah ya saukar ta cikin littafinsa mai sarki alkur'ani da kuma hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato hadis, kasancewar shi manzon da bai faɗin abin da ya zo masa a zuciya, wato san ransa sai fa abin da Allah ya sanar da shi, kuma Allah ne ya faɗi hakan kuma ya shaida hakan, kuma ya ce mun aiko wannan annabi, sannan kuma ya isar da saƙon yadda muka aiko shi 100%. Wannan shaida ce daga mahaliccinmu Ubangijin Islama. Duniyan nan abin tsoro ce, hakika sai mun kasance masu tunatar da mu ko kuma masu tunatar da kanmu Allah a kowane lokaci, domin ita mutuwa ba ta yin ƙwanƙwan take faɗowa, ba ta salamu alaikum take durowa, ba ta nuna wata alama face kawai sai dai ka ganta kwatsam kuma ta ce ta zo ta ɗauke ka, imma ka shirya ko baka shirya ba. Don haka jama'a mu farga, rayuwar duniya ya kamata mu yi la'akari wajen amfani da ita domin gina lahiranmu. ‘Yan uwa, dukkaninmu shaida ne, kuma gaɓoɓinmu baki ɗaya za su zama shaida a kanmu ranar gobe kiyama. Dalili, kasancewarmu a wannan duniyar ba komi ba ne face domin mu yi wa Allah bauta, mu tsarkake shi, mu kuma yadda da annabawa da ya aiko da littattafai da kuma ranar tashin alkiyama. Amma mun ɗauki rayuwar duniya tamkar ita ce komi, yaki halak yaki haram, babu ruwanmu. To jama'a, mutuwa dai gaskiya ce, idan baka yarda da abubuwa da yawa ba a wannan duniyar, to fa akwai gurin da aka yi haɗaka, wato shine an yarda cewa akwai mutuwa, kuma takan zo wa kowa da kowa, kuma babu wanda aka samu tabbacin ya taɓa zuwa ya dawo daga wancan garin. Wannan izina ce, aya ce, amma fa gama abota hankali kaɗai. Daga ƙarshe muna amfani da wannan dama domin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan Hafsa da rahama, ya saka aljannatul firdaus ta zama makoma gare ta,
yayanta kuma Allah Ubangiji ya ba su haƙuri gami da juriyar rashin Hafsa. Jama'a dai ku gani, ta kammala dukkanin wasu karatunta har matsayin digiri, daga bisani ta je ta yi bautar ƙasa ta kammala salin alin, amma cuta ta kwana 3 ta mai da ita ga mahaliccinta. Don haka jama'a mu tsoraci Allah, mu kiyaye Allah. Allah ba abin wasa ba ne. Mu durƙufa wato tsayin daka wajen ganin mun tabbatar da mun bi Allah sau da kafa, mun yi masa kyakkyawan biyayya, domin ba a yi wa wanda baya yi wa Allah biyayya. Ana kuma haɗuwa ne wajen yin biyayya ga Allah domin samun